Kamar yadda mun ka saba kawo maku bidiyo kai tsaye yau ma muna tare da Comrade Sanusi Sa'adu Bungudu. Ciyaman akwai haske Matawalle a ware. Yanzu haka muna kai tsaye daga gidan shi. Comrade, na ji ana magana cewa kana ma magana cewa tabbas dimun dole sai an dawo da kayan da langabu ya kwashe gidan mai daraja gwamna da Bello Matawalle Maradun. Yayi sata ne. A to da ai za mu ji daga bakinka. An ka ɗauke gidan shi da ke Gusau da kuma gidan shi da ke Maradun. Kai na ji ma wasu suna faɗin hadda hijabi ba a bari ba. To amma bari mu ji daga bakinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Sanusi Sa'adu Bungudu, ciyaman akwai haske Matawalle a wari. Kamar yadda kuke saurari da masu ji da masu gani, a yau za mu tabbatar muku da cewa abu ne wanda kamace don dole sai an mai da abin da an kaɗo ku. Tsakanin Maradun da Gusau an ibi jibga motoci adadin yawansu waɗanda ni karan kaina ban iya lissafa su. Sannan motocin nan mai daraja gwamna ya aje su ne tun yana ɗan majalisa, tun kame ya hau gwamna ya sulka gidan nan. Sannan motocin da an ka kwaso ga Maradun motoci ne waɗanda ke ɗauke da lamination ɗin Tinubu da shi karan kai ne gwamna, wanda masoya ne da yara ne sun ka bashi su a matsayin ayi campaign gudunmuwa. So to sun ka sun ka kwashe saboda motocin nan ba su ɗaya daga cikin motocin da za an kace ana nema a cikin Gwamnan House. Sannan mai ɗan mota 17 ya kwaso ya da mota 600 da wani abi. Akwai hankali nan ciki? Babu Comrade, babu. Akwai hankali? Sam babu. To wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ina tabbatar muku akwai haske. Wallahi tallahi billahi sai ya ji da saman gwamnan ga. Ina gaya maka. Akwai haske. Comrade, na ji wasu suna cewa hatta da hijabi wanga. Hatta da hijabi ba a bari ba. Hatta da hijabi ba su bari ba. Hatta da murhu na sanwa wallahi ba su bari ba. An ɗauke murhun sanwa, murhu an ɗauke shi. To na ga wani bidiyo yana yawo langabu da ya ta Abuja. Na ga ya ta gaisa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ni ga kawai yana mashi kawai da bai son ma gaisa. Yanzu waya ta wagga wadda kaka gani. Idan ga bidiyon mu ina da application. Bidiyon abinda Tinubu ka cewa nunin da yake yi a kai ne cewa kai haka zan fasara abinda ya ce mashi duk masu kallo su kalla. Abinda yake ce mashi kai haka za ka yi tun yanzu za ka yin adawa kaka zuwa ka zo ka kwashe mai ɗana gida, ka kwashe mai dukiyoyi da laihin mata ne da ƴan uwa ne, ni ta can ka bani wuri bani komi da kai. Haka bidiyon ka cewa haka ya ce ga turancin shi Tinubu. Haka nan ke ne ka nuhi. In kuma da turanci zan faɗi ma to. To, ɗan yi mu da turanci mu ji. A'a abin shi ne. A'a ka yi. Abin da yake cewa. Kashe. Yi. Kashe. Yi. Ai abin da ya sa ba su jin turanci. A'a sai wa an shi yau. Sai an shi. Abin da yake cewa. Sida Dauda gwamna. You can push my house boy. In this town around you are pushed to collect motor, 75 motors. Why are you pushing this house of governor to push him to carry motor 14? Kware Professor.